Labaran dare kenan. A yau dinnan za ku ci babban dalilin wata sabuwar rigima da take nema ta balle a cikin jihar Kano, inda an yi bayan bincike da manema labarai suka gudanar da kuma jami'an tsaro sun tabbatar da cewa makusantar injiniya Abba Kabir Yusuf ne da kuma makusantar Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ma'ana magoya bayan Gandujiya da kuma magoya bayan Kwankwasiya, su ne suke nema wato su tada wata tarzoma wanda kuma idan har ta tarzoman nan ta tashi za ta iya haifar da damar ido. Wasu da sun tabbatar da cewa akwai laifukan manya-manyan da suke cikin arewacin Najeriya, inda aka tabbatar da cewa bai kamata a ce a yanzu a dinga samun matsatsalu a cikin jihar Kano ba. Ya kamata a ce a tsaya a yi waiwaye ga dukkanin wasu jihohin arewacin Najeriya da ma kudancin Najeriya, dukkanin wasu manya-manya tun daga kan yan jam'iyyar APC har zuwa jam'iyyar PDP da kuma jam'iyyar ta NNPP, dukkanin wasu jam'iyyu da suke mulki za ku ga cewa manya-manyan nasu koda ba fati ɗaya suke ba, za ku ga suna zaman lafiya da kwanciyar hankali, haka zalika akwai alfarma tsakanin su. Amma sai ga jihar Kano a yanzu wasu manya-manyan yan siyasa guda biyu ba sa jituwa, kuma haka zalika ba sa ganin kansu da gashi. Ta wani gefen da yawa mutane da yawa sun fi ganin laifin wato manya-manyan malaman jihar Kano ko kuma manya-manyan malaman arewacin Najeriya, inda ya kamata a ce su dauki wannan nauyi tun da ai ko ba komai wasu wakilai ne a gurin Allah. Ya kamata ce su yi amfani da ilimin su da kuma baiwar da Allah ya ba su, zo su yi wa waɗannan wato manya-manyan yan siyasa, su yi musu wa'azi cikin kwanciyar hankali da lumana, haka zalika kuma cikin wayo da yan dabarbaru, inda ai ya kamata a ce su zaunar da su kowanne su yi mihi nasiha kuma su nuna musu azabar da za su tunkara ranar gobe kiyama idan har suka mutu suna gaba da junansu. Kowa ya riga ya san da cewa wanda ya mutu yana gaba da dan uwansa ranar gobe kiyama wuta jahannama ce tsakanin su, kuma kowa ya riga ya tabbatar da cewa dukkanin wani mumuni da ya kuskura ya kashe kansa da gangan, shi kansa an riga an san da cewa wato wutar jahannama ce sakamakon sa. Ballatine kuma a ce musulman ma wato manya-manyan wanda ake ganin mutuncin su da darajar su da kimar su a fadin jihar Kano, wanda ko da yaushe dukkanin wani dan jihar Kano ba shi da wani fata ko cika buri illa ya ga sun shirya. Ba komai ne kawo wannan rigingimu ba sai wasu gagarumin matsatsalu da ake samu a yanzu a cikin jihar Kano, inda a yanzu ana nema a dinga samun matsaloli ta bangaren aururruka da ake nema a dinga yi, inda a yanzu akwai wanda idan siyasa tasu ta nisa, ma'ana siyasa tasu ta zurfi, kamar zamu iya cewa dan adawa dan jam'iyyar APC sai ku ji ya ce ba zai baiwa dan jam'iyyar NNPP auren yarsa ba, haka zalika dan jam'iyyar NNPP sai ka ji ya ce ba zai yarda dan jam'iyyar APC ya auri yarsa ba. Wannan matsatsalu ana ta samu, sannan kuma ga matsatsalu da ake samu na gurin aiki, sai ka ji an ce ai mahaifin wane dan siyasa ne, kuma dan siyasa dan jam'iyyar APC ne, alhalin kuma ɗansa ko danginsa ko kuma wani nashi ba shi da aiki, shi kuma yana neman aikin a gurin dan jam'iyya ta NNPP, sai ka ji ya ce ba zai bashi ba domin ai mahaifinsa dan jam'iyyar APC ne. Ana yau samun wannan matsatsalu, wanda kuma wannan matsatsalu ta wani gefe ba komai ne yake haifar da wannan matsala ba illa manya-manya da suka haifar da wannan matsala, wanda kuma ba laifin kowa bane illa laifin injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Laifinsa ne idan suka tsaya suka sulhunta komai, dukkanin wasu matsatsalu za a samu kwanciyar hankali da jin daɗi a gare su, kuma ya kamata sai su da kansu su tsaya su yi tunani, ko da ce ba za su sulhunta wato dan al'ummar jihar Kano ba, ya kamata su tsaya su sulhunta ba dan komai ba sai dan ranar gobe kiyama. A koda yaushe a kowane lokaci ba mu da fata da cika buri illa mu ga cewa kamar yanda a yanzu duniyar su ta yi kyau, lahira su ma ta yi kyau. Wannan shine burinmu da kwanciyar hankalinmu da kuma muradinmu a kowane lokaci. Mu taya manya-manyan mu addu'a a kowane lokaci domin su kansu su gama mulkin su lafiya kamar yanda suka fara lafiya su gama lafiya. Kuma a koda yaushe mu dinga yawan yi musu addu'a ba dan komai ba sai dan su dinga hada kansu, ba dan komai ba sai dan ci gaban mu da kuma ci gaban rayuwar su, domin ci gaban su ku sani cewa shine ci gaban mu, ci bayan su ku sani cewa shine ci bayan mu. Idan kuka yi tunani da kanku za ku ga cewa akwai matsatsalu da ake yawan samu saboda rahin jituwar daga Abdullahi Umar Ganduje da kuma injiniya daga Rabi'u Musa Kwankwaso. Ku ci gaba da bibiyan mu domin jin sirrukan 'yan siyasar Najeriya.